da waxo da marhaba kana da marhaba mura roadala da ano sukum da no dulhan da ho gado na kana tabesh sara jod ko da waxo marhabe ta waxo po bet ke no sta da da harche ta da golono ta kasa da da waxa parsa da aga chi kimado kitabuna da ga da vesara garu goli di didi bande kana didi bande ro goli di da kor da tol veta kasa da da veta ogora kasa marhaba sumra khoshala do dulhan di kum da dulhana dulhan da ga ha o mama dulhan do Allah kasa veta somra gata rotai program kala da sabata da usa darwaza do tabesh tabesh nuna purosha da se argatsha da tabesh kor tar gatsha au da kamra do kamrita gatsha kamrita nana da da kamrita nana va to bed ki kshena vesara bed ki kshena kshena se bed kum da Allah da o goroi somra gata kharcha e kare da golono ta kasa da ta kasa asheriya rosha asa da ta kasa sheriya rosha gole da o goroi da de ala kano da zindagi da ale rusha ta sher yaro hai ya ale rusha sher yaro sher yaro